suke binka, amma mu masoyanka addu'a muke yi maka. Allah ya ƙara albarka, ya biya bukatunka, ya tsona idan magautanka. Abdulaaziz gaishe ka, ya riga ni garkarka. Abu dan tabawa ne naka, ya ce mun na rera wakenka. Gaisuwa na yi baba abu dan tabawa na Buhari raba gardama, mai mulkin cikin laluma, mai son ci gaban al'umma. Allah ya dafa maka Abdulaaziz ga baituka zai ma dan kayi mu mun gani shehi. Har gobe ruwa yana maganin dauka. Abdulaaziz Yari da ke wuyan makiya ka kara gaba, aikin da kawa jihar zamfara ne kan ban san iyakar su ba. Dan kayi mu mun gani shehi. Allah alƙadirin kai na safar koya kalike rabbana, sarkin da bai gangani ko bacci masanin ko ina. Ayyan qayyumun lahul mulku wal azmatu wal gina, yanda ya so hakan zai yi, ba mu taɓa kaucewa hukuncinsa ba. Dan kayi mu mun gani shehi. Tamkarsa ba, shugaban dukan annabawa Ahmad Hamidun Mujtaba, ka sako da Ali sahabu alfa zaze bambar suwa, darajar su ce kulli yaumin ta samu muke ci gaba. Dan kayi mu mun gani shehi. Asalan nake zamfara, yau ma gani bakonku ne, na zo da baitutukan waƙoƙi kun masoyin kudu. Abdulaaziz Yari kenan don mun gamsu jagora ne, a tarihin jihar zamfara har yau ba mu samu tamkarsa ba. Dan kayi mu mun gani shehi. Kai ne raba gardamar masu gardama, ko da sun kiya dole ne. Ka taimaki al'umma ka gina su, ashe wasu cikin magautanka ne. Abinda nake faɗi zamfara kowa ya sani haka ne, ga gaskiya ba su bin ƙarya layin gidan yan uba. Dan kayi mu mun gani shehi. Ko wanda dunku a zamfara shehi walla na tabbata, aikinka ya je jiha kowa ya gamsu ka kyautata. Kai tituna asibitoci ko makiyanka sun gaggata, sai dai masu mahasada wannan ku baka hana musu ba. Dan kayi mu mun gani shehi. Lallai shehi batun ba da aikin yi ka taimaka zahiri, mata matasa suna murna ka mai da sunan gari, har 'yan siyasa suna shaidar ka cika alƙawari, aka taimakawa a addini kai shi ka sanya gaba. Dan kayi mu mun gani shehi. Gagar kuwan tallakawa shehi jaruman jarumai, yarima mai gaskiya da amana shehi dan malamai. Wane mu taure ga dutse dan shi sai cikin ƙoramai, talakawa ne ma du'a'i shehi Allah da ɗauci gaba. Dan kayi mu mun gani shehi. Hadarin kasa kaci mai kafido, to balle su furtuntuna, kullum na tuna da kyawun halin ka shehi dole in jinjina. Domin ko yau zamfara kuɗace sukan ɗanɗana, wasu yanzu ke yin nadamar ya an kai basu biyu.
wuya. Shehi kana lafiya makiyanka suna cikin shan wuya. Tuni ka rike rabana makiyanka suna ta hauragiya. Don ko a taro ka je ka zauna su ba a gansu ba. Har gobe ruwa yana maganin dauda. Dan kayi mu mun gani shehi. To shehi sunan ka wandan karfe ko in ce garkami. Shehi wanda dai yayi maka garaje zai shige zulumi. Kai gaskiya ce ta zama jarin ka mahasada ke dimi. Ba su kara ce kucin su shehi ba za ka tozarta ba. Har gobe ruwa yana maganin dauda. Dan kayi mu mun gani shehi. Shehi kullum kana Saudiya ɗakin Allah ka kewaya. O'o da sun yi bizar su sai su buge a Maroko ko Indiya. Dan su ziyarci guru maharata ko shankar suna magiya. Sa ga masafa su kare shehi ba sa ga bayan ka ba.